Yanda Alhaji Al'amin mai nasara da shirin labari na ya shirya shagali domin murnar samun lafiyarsa da gimbiyarsa wato Maryam, ga abokinsa a gefe Nura Dantse, sannan ga Mr. DJ, ga Jamila a gefe ita ma can tana leke, sannan ga mawaki wanda yake yin waka Dan Musa wanda shine Faruk kenan a cikin wannan shirin labari na din, shi ma ɗaya daga cikin direbobin Alhaji mai nasara. Sannan kuma a bayansa in mutum ya duba zai ga Lawan, shi ma wanda ya kasance Lawan direba ne, daga a cikin dai wannan guri da ake yin wannan shagalin biki. Wannan shagalin biki da ake yi dai ana yin shi ne a garin Abuja. Al'amin din ya yanke shawarar koma garin Abuja da zama saboda yana ganin Kano fa akwai wahalar zama sakamakon abubuwa da suke ta faruwa tun daga kan Jamila da kuma ita Maryam din, abubuwa da tana ta faruwa. To yanzu dai Al'amin din ya yanke shawarar ya koma garin Abuja. Hakan ne yasa aka shirya yan walima da fati domin a yi murna na samun lafiyan Al'amin din a garin Abuja a cikin wannan shirin na labari na. Kar ku manta, idan wannan ne farkon zuwan koyan tasha ta Kannywood Updates, ku taba subscribe, ku taba kararrawa, ku taba like akan wannan bidiyo, saboda hakan shine zai ba mu kwarin gwiwa na samun muku sababbin labarai akan shirin labari na. Mun gode sosai. Bayan ya girma ya manyanta kuma arziki ya zauna, arziki ya ci uban nada, wanda kuma a yanzu a yanda muke ganin labarin Al'amin mai nasara ta iya yiwa fa Jamila ta iya zama ajalinsa, ko kuma ta kara masa wannan ciwo da yake ciki, ta kara masa wani ya zama na ciwuka guda biyu, ga ciwon yunkurin kisa sannan kuma ga ciwon da yake damunsa na Maryam ta sashi cikin wani hali. Sai dai kuma ana tunani ko kuma mu ce akwai maganinsa guda ɗaya, wato ita ce Dr. Asiya, wadda ake sa rai duka wannan abubuwa ta su gushe ta sanadiyar Dr. Asiya, domin Dr. Asiya ta kasance budurwa kyakkyawa wadda ko a yanzu za a iya aurenta a zauna da ita, sannan kuma ga kula, sannan kuma ta kasance likita ce, dukkanin kula da ɗan adam yake bukata to Dr. Asiya tana bada irinta, tun daga kan ta lafiya da kuma kula ta farin ciki da sanya ko kuma sanadiyar yaya kunci na mutane ko kuma sanadiyar yaya kunci na mutum, duk abin da dan adam yake bukata to Dr. Asiya ta tara shi. Ta iya yiwa Dr. Asiya ita ce silar maganin matsalolin da suke damun Al'amin mai nasara. To tabbas Jamila kuwa za ta yi irin karshen Nadia ko kuma irin karshen Charity, domin kuwa maddin aka kama ta da yunkuri ko kuma da yin wani abu muhimmi don kashe Al'amin mai nasara, aka kama ta dumu-dumu, to tabbas sai dan bozinta, domin Lawan ma zai nuna cewa fa bai santa ba, domin ta sanadiyar mai nasarar ne ya santa. A yanzu shi dai Lawan za mu iya cewa fa karshensa ya yi kyau a cikin wannan shahararren shiri na labari na, domin kuwa duk da cewa dai ya haɗu da mata macijiya bai san halinta ba, amma dai a yanzu ya tsira da gida da wani makudan kuɗaɗe domin ya ja jari. Wannan ma babban nasara ce, ko a yanzu aka daina nuno shi tabbas ya yi nasara a cikin wannan shiri, wato dai Lawan direba. Waɗanda kuma sun kasance mugaye a cikin wannan shiri kamar irin su Nadia, Charity da sauransu, dukkaninsu a yanzu sun yi ƙarshe mara kyau. Saura Jamila ita ce bata yi ƙarshe mara kyau ba a cikin wannan shiri, wanda kuma za mu iya cewa fa Jamila ita ce boss na wannan shiri, domin idan ba ku manta ba har yanzu akwai so da ƙauna na Jamila a cikin zuciyar Al'amin mai nasara, domin kuwa da yana so ya ga Lawan bai ce a kira masa Lawan direba ba, cewa yayi a kira masa Jamila, wanda haka shi ya tabbatar da cewa kuma a lokacin ya faɗi wannan magana ne a lokacin da yake jimami da raɗaɗi na abin da ita Maryam ɗin ta sa masa, wanda hakan ne yasa ya tuno Jamila, wato masoyiyarsa ko kuma mace tsohuwar masoyiyarsa, ya ce a kira masa ita, wanda hakan shi ya tabbatar da cewa har yanzu akwai so da ƙauna da yake cikin zuciyarsa na Jamila ɗin. Sai dai kuma kashi ta riga da ta yi aure kuma ta zama macijiya su harka noke, wanda kuma tabbas ƙarshen ta ba zai yi kyau ba a cikin wannan shahararren shiri na labari na.
kar dai ku manta da taɓa subscribe da like da ƙararrawa a wannan tasha, sannan kuma ya kamata ku tofa albarkacin bakunan ku a comment section. Shin ya kuke gani zai kaya? Wani shawara za ku ba wa Jamila a lokacin da ya zamana gatanan daga ita sai Alhaji Al-Amin mai nasara a cikin ɗaki na asibiti? Shin wani shawara za ku bata? Wani mataki ya kamata ta ɗauka? Shin ta sheƙe shi ne ko kuma dai ta haƙura, ko kuma ta yi masa kisan mummuke? Ku tofa albarkacin bakunan ku a comment section. Mun gode.